Amma an kaje a cikin sautin hijir, wurin Allah
girmankai ya sa yaki ya bauta ma Allah ya ma Allah biyayya ya sa ba wa Allah girmankai a mutum da yake yana bata rayuwarsa saboda girmankai yana cikin sifar Allah shi yasa ake ce ma Allah al-mutakabbir wanda yake yana da girmankai saboda ya isa ya girmankai domin komai nashi ne kuma ba wanda ya sai wani abu sai ya sani shi yasa Allah yake cewa a yanzu ya ba shi mamaki dalanta ya yi girman kai shi yasa wayanda yake suna za su shiga wuta Allah bai kallo su al'ayin mustaq wanda ya ce talaka mai girman kai saboda kai baka tafi za ka yi girman kai shi mai arziki dama ya yi daɗin girman kai kenan amma in ya yi tawadu ya ce Allah ya ɗaukaka shi sai ya yi mai kari sai kuma ya girma ma ya sa ya gina a gana shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana nuna mana cewa girman kai yasa Iblis ya kira sujada ya sa wani aya da ba shi ce ana khairu minhu halaqtani min nari wa khalaqtahu min tayyib ni na fi shaqai bi ma'ana na fi shi masai ya fi daraja saboda abin da ka halice ni da shi wuta ne kuma Muhammad kuma ko hoto dan adam ka halice shi da kasa kasa sai sa kasa a wurin shi yana da yana kasa a kan wuta wuta yana da girma ko ko yana da daukaka a kan kasa a halin wannan shi fahimtar shi kenan kuma ba haka ba kai kasa ya ne ba wani wuta a kwatanta da kasa Allah wa Ubangiji ya sa mu zama masu biyayya na baya ya Allah qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi al-qiyamati la ahtalikan Yeah.
ambapo wanakuma, ambapo wanadama. Shiesa la ahkani kena, ya nukio, sayi, ya iye, nazee, pata kakuwa, ina makidaya, haruwa, alina muta, ama sayi, ila makida, ya ila lezi za uwe. Ya sabaye, karami mani, ache ya pata kakuwa, kakuwa. Ama ya pata kakla ya sani chewa, muwa usani chewa, ya pata kakuwa, Jisai cipta dari kadang-kadang sesuatu. Tuhanan kadang simu kifama dari darana ana wajib, ana wajib, ana nasiha. Sewada kekasa jisimu kadang-kadang Zul Iblis jisim susu sora bahu dua utah. Bahasa kibade bahwa anda muslimi kena dunia dunia. Kasa muka kena muslimi. Kasa muka kena sunnah kena utah Allah yang Kesa usuna ada di depan ini ada apa? Usuna ada di kiri.
Hey,
وَالْأَوْلَادِ
إنما سلطانه على الذين يتولون
Yeah, I know it. She don't want my father and I have a business I want to have.
Yeah, I don't know.